ana fahimta ko so wannan shine muhimmancin ilimi a addinance an fahimta ko to Allah ya sa mu dace ko sai mu yi da hankali sosai wa alaikum salam ya alaji ne a tafiye da yin wannan masha Allah ya wannan kuma al'amura kuma da yake ta faruwa gashi nan sai dai mu koma ga Allah to sai dai a dinga kula da yanayin ɗalibai akan wannan coronavirus da ya shigo wannan ƙasa tamu ana ɗaukar ta a wurin mu'amala da mutane wani taɓa ko wani abu ko makamancin haka ko jiya na gani a talabijin wai in za ka yi atishawa sai ka sa ko tari ko ka ba da wasu inci tsakaninka ha wannan mu ba mu gasgata shi ba shi a dinga kula ya fi wannan lalura kake ganin ta fa shigo ƙasar nan ba ka taɓa ganin gawon wani ka taɓa ganin inda aka je asibiti aka ɗauki masu shi aka nuna muku aikin kenan daga a gidan TV a ce ku kare nan ku wanke hannu so ka mu kullum alaula muke yi so biyar tsafta ce dama wannan ba na abu ne wanda mu wannan duk propaganda ce a gashi nan kana kanin da abubuwa suke ta faruwa to yanzu dai ba zan ja da kai ba amma ka rike na saboda haka alhaji ayi hakuri dai mu dai muna nan muna ta addu'a kullum da tasbih da salatin annabi da alqur'ani sai samu ya aiki ya gajiya ya al'amura to ba ko muka yi ne to kaɗan ya haƙuri ɗan dakata barin sallami a daji tukuna kai zirge balu galat amma wannan ɗan iskan aski da kai kaman gunki gaskiya ya kamata a aske asken nan in dai kana neman mu zauna lafiya da kai yanzu nan ma a ji a aske shi insha Allah malam yanzu nan zan cire shi a haƙuri malam saboda haka dai yanzu alaji Salamu alaikum. Malamai, da Allah malamai taimako nake nema wanda Allah ya hore mai. What? Kai, bawan Allah, daga ina kake? Daga Lagos nake. To ina fama da zazzabi. Shi ne aka kai na asibiti aka auna ni. Aka ce ina da wata cuta a COVID-19. What? Gana aka dawo da. Shi ne na gudu a asibiti. Idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe sai ka danna alamun ƙararrawa don sanar da kai da zaran mun ɗora kyawawan shirye-shiryenmu na gaba. Muna godiya da kallon shirye-shiryenmu.